muna cikin addu'a. Ubangiji mun gode ka ba mu wannan dama mu yi bincike littafi ga sarki ka mu fassara ka magana da mu cikin sunan Yesu muka addu'a. Yau karatunmu yana cikin littafi Matthew Sura 19 aya kuma 2 zuwa 4. Ubangiji littafinka ya ce da cewa taro mai yawan gaske suka bi shi, ya yi kuwa warkar da su a can. Sai waɗansu Faristiyawa suka zo wurin Yesu Kristi su gwada shi, suka ce, halal ne mutum ya sace matan shi a kan kowane dalili? Sai Yesu ya amsa ya ce musu, ba ku taba karanta ba. Kan magana mu a yau shi ne ilimi. Sai a kudu su mutane na ce da su Farisiyawa sai suka ce waye su zame Yesu, wai bari mu da gwada wani mutum ko kana da ilimi ko babu ilimi. Shi ne ya zo ya same shi ya ce, Yesu Kristi yana da kyau wai mutum ya sace matashi a wani dalili. Shi ne Yesu ya musu martani ya ce, ba wai kai ba ku taba ku karata ba. Wannan tambaya bugu ne ba, yan buga mutum ne. Wannan tambaya yana tambaye kowa ne, kana da ilimi kuwa? Idan kana da ilimi ba za ka yi wannan tambaya ba, domin kamu a yi maka wannan tambaya. Wannan in ka zo na kai da zari ka duba wannan burutu da kyau da an buruta shi a cikin littafi wannan mai sarraci, za mu gane da cewa Yesu bai wawan tambaya ba da ya yi tambaya ne mai kyau mai zurfi sosai, domin ai ba za ka taba yin karatu baka je makaranta ba ko? Na ilimi kenan. Kai da ka rija ka bar makaranta ka shiga shan gwaskolo kana yawo, ke ma kina yawo wai kai ka zama hungel. To bari ga muku, if you want to become somebody very precious, dole ka koma makaranta ka kwasa ilimi. The categories of people in ka koma makaranta da za su duka zuwa maka patronize product naka afekwe, hey, they will change. Duka za su canza. Saboda haka shawara da magana Ubangiji ya ce ba, ka kwashe ilimi ka buruta a kokolonka, kuma ilimi na farko ce ne sanin Ubangiji. Na fada.